ina Abdurrahman din yake babban ɗanta? Ita ce tafi dacewan ta fito ta kare mutuncin 'ya'yanta bayan sun zama samari, wasu su ma da iyalansu, ko kuma su ne ya kamata su fito su nemi haƙƙinsu su kare mutuncinta? Ba abin da take da shi na gado ita a cikin dukiyar Malam Albani, ko allura ba ta da shi, ba matan shi ba ce. Allura wannan ba ta da shi a cikin gadon malam. Duk abin da za ta yi a madadin 'ya'yanta ne. Ina 'ya'yan suke? Me aka musu? Me suka ce an musu? Jama'a ko kun kiyaye wannan? Abu na uku da nake so ku fahimta shine, duk wanda ya saurari wannan bidiyo da kyau, ta ambaci wata yarinya mai suna Fatima, wanda ta ce tana fama da ciwon hanta ko wani abu makamancin wannan, cewa ba a ɗauki nauyinta ba, ko kuma ta je ta faɗa ba a yadda ba. Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Wannan bayar Allah ta zo ta gaya ma waɗannan jagorori tana da lalura a karon farko, kuma an ɗauki kuɗi an bata. Ta dawo a karo na biyu ta faɗa, an ɗauki kuɗi an bata. Laifi ne a karo na uku in kika dawo ce ki kawo dalilai, ki kawo takardun asibitin a gani? Kuma ina so ku sani, 'ya'yan Malam Albani da suke gidan shi yanzu haka, waɗanda ba su yi aure ba, suna gidan shi yanzu haka inda suka gada, na rantse da Allah, da cinsu da shansu da tufafinsu da maganinsu da karatunsu da takalmin sawansu da hulansu da hijabansu, wallahi babu abin da ba a musu. Kai kare da karawo yau da globe wannan zai mutu a cikin gidan Malam Albani, wallahi tallahi sai Darul Hadis jagoron nan sun aiko da electrician ɗinsu na makaranta ya zo ya duba wannan globe ɗin, kuma ba da kuɗi a siyo a saka musu. Duk wani abin da ka sani ɗa zai bukata a wurin mahaifin shi na rayuwa sanda mahaifin shi ke da rai, wallahi babu abin da ba a musu. Komai ana yi. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To abin da ya zo zuciyar mutane shine wai an yi abandoning din yaran ne, an watsar da su, an walakanta su. Har ma gashi tana bayanin wata an damfare ta kuɗi naira 450, ta zo ta ce a bada, an ki bada wannan kuɗin, an ce sai ta kawo takaddan gida a matsayin jingina sannan a bata wannan kuɗin. Allah maɗaukakin sarki ya sa Malam Albani ya yi gamsasshen bayani a duniya kafin ya mutu, cewa wannan makaranta da duk waɗannan gine-gine waƙafi ne Albani ya yi a cikin musulunci, ba mallakan wani bane. Har ya buga misali da Sayyidina Umar, ya ce lokacin da Sayyidina Umar ya yi waƙafi da zai bar duniya, sai ya ce na Hafsa 'yar shi matan manzan Allah ita yake so ta shugabanci wannan waƙafin da ya bari. A lokacin Sayyidina Abdullahi dan Umar na nan bai ce ya shugabanci wannan waƙafin ba. Ya ce idan ta koma ga Allah a duba cikin 'ya'yanta ko jikokinta wanda ya dace a ɗauki waƙafin a danƙa masa. Sai ce to ni Albani nawa waƙafin ban yadda ba duk wanda yake ɗana ko ƙanina ko ɗan uwana ko duk wani wanda ke da alaƙa da ni na jini bayan rayuwana a sanya shi a cikin jagoran da za su riƙe wannan. Ya ce ba su a ciki. Ya ce mun duba na cikin ɗalibanmu na Darul Hadis, muka ga waɗanda suka dace, kawai muka ɗiba muka sanya su a matsayin jagorori, in ba ma nan za su ci gaba. Ya ce amma ba wani ɗana da na yadda in sa shi a cikin kwamitin, ba ɗana ko ɗan uwana da ke da alaƙa da wannan. Abinda malam ya faɗa kenan. Kuma waɗannan mutane da malam ya ce su ya amintu in ya mutu su jagoranci makarantar, alhamdulillah har yanzu suke jagorantar makarantar. Kuma duk lokacin da Allah ya sa ka ziyarci Zaria, idan ka je ka ce su nuna maka iya inda aikin Malam Awal ya tsaya a lokacin rayuwarsa, wani abu ne da wani abu ne lokacin da Malam Awal kenan shi da kanshi ya yi su, bayan mutuwar Malam Awal kuma ina ci gaban da kuka kawo ma makarantar, ka tambaya su nuna maka. Daga ciki
kowa ya san Albani TV. Albani TV an samar da shi ne bayan rasuwar Malam Audu ko kuma kafin rasuwarsa? Bayan rasuwar shi. Kaje akwai tankamemiyar masallacin Juma'a